Sinema bari. Oh my god. Sinema bari. Allah sinema bari. Ni muna yau za ki ga kakan. Oh my god. Kakan an gane shi baba na neman ɗaukaka muke kan tashi da kyau yawwa Allah ba ta gidan nan gidan mu ke da taba zuwa ba gidan mu ke da gidan shi mu nake ina tashi sannan na dake Wani da shi. ai ne bane ba ba ne ni bane Wai kai. dan san mu ne fadan ka aba ba da Dan san mu dara. Dan san mu. Oh my god. Dan san mu dara. ne mana To wata nan ba. ya ta ne ni ban bari kenan ba ba Oh my god. bari ma ka shi waƙan nan baba baba kwana biyu kana nan abinka Ina na. baba yau shi ban mu haɗu Dana shekara kusan 10 dana baka gida. baba gashi na zo ma da babban tsaraba kuma baka san menene ba baba na fara waka A fara waka. mana In za ka samu wakan. baba to baba ka tsoho me za ka yi kuma da waka Zan ta lokacin muna da gidan gala. Mun ci ba gidan solo ba. Mu da su baban tiritiri. Allah Su baban soyayya. Su da boss. Su bi idiri duka mun ci gidan solo da su. manyan yan ba Duk mun ci ba niki da su. baba Duk mun ci ba niki da su. baba ya sama Samun mu da mun ci ba. ai baba yi rawa mana an san bolaki na faɗi na tashi sannan na dake neman ɗaukaka nake a harkar music mun ba daɗe Allah baba Har yanzu da saurana. Da saurana. na yadda baba Har yanzu da saurana. yauwa baba na ce ba tun rabuwanku da mama na kai wani aure Wani aure ba yan solo ne suna ciki. yanzu na kwanka akwai manya Akwai yan solo manyan nawa suna ne ciki. su baba duka kan tirin da su ba wa yanzu da ƙwarin ka wallahi Rana. a hannu nake baba Rana. a hannu yake ya kamata Ban fahimce ka ba. ya kamata shi da kyau shi Ban fahimce ka ba. Ban fahimce ka ba. ban gane ba baba ni da gidanmu Kai da- dama ka tsufa dan Allah ka bari shi da kyau shi I want problems always. ni ina ta addu'a mutu hawa kana ta kula mai yanzu za mu yi dambe ne in na kashe ka sai in sayar da gidan nan kai gidan soji Wannan barayi. yanzu yanzu ko mu gudu kai ja mana Barayi.